je mun tattauna kuma mun binciko yanda muka ji al'umma na korafe akan cewar kaga yadda mutane suke ta ramewa ake ta shan wahala. To sai me? Kuna hankalta mana. Kowa ya san cewa a wannan shekarar mun ci ubanmu a 2022. To suna umartar ko shawartar ƴan uwansu da ke cikin wannan ƙasa baki ɗaya da su daure su yi wa kansu karatun tarisu. Ina ƙara mai jan hankalinmu kar mu sake mu kuskure mu ƙara zaɓin tumun dare abin da muke a kwanakin baya. Abin babu daɗi. Ai maganin bari kar ma a fara. Da zarar sun zaɓe su sai su koma su ci daga su sai iyalansu amma da zarar zaɓe ya zo sai kuma su kuma nemo su da kuɗaɗe. Da kan mu bari kuɗin su rinjaye mu kar mu sake kuɗi su rinjaye mu ana comedy da mu sama yana comedy da mu kasa yana bambama mu yadda ya kamata. Cewa da su guji irin wannan abu saboda zai ba su matsala saboda cewa su suna faɗan wani shugaba adali da ya dace a zaɓa shine muke so mu ji ta bakin su ko waye wannan shugaba adali da ya dace da ƙasar Najeriya. Waye da baka sama? In waye in ba a ciku ba. Aradu Allah a ciki ne. Allah aradu. Gaskiya ne. Nan burin su a zo kada ƙuri'a domin kaɗawa mai lafiya kuma ingantaccen bawan Allah wato Atiku Abubakar. Ka ji magana gaske. Atiku shine zaɓi na shine jigon talakawa. Barai da gaske. Za mu samu jin daɗi idan Alhaji Atiku Abubakar ya ci mulkin Najeriya. Insha Allah. To wannan Allah ya sa mu dace.